zan bada chorus ɗin waƙar soyayya kuma zan bada baiti guda ɗaya. Duk wanda yake da buƙatar wannan waƙar zai yi amfani da ita yakin ji zai iya amfani da ita domin ya fitar da ita ya je a yi kiɗa, ya zo a yi kiɗa a sa duk abin da ya kamata ta kasance dai ta zama waƙa fitacciya wacce kowa zai iya sawa ya ji a wayarsa. To insha Allahu muna jira ka sa mana a comment section. Insha Allahu kai mana bayani in Allah da mu kuma za mu baka ɗungurungum rubutacciyar waƙar domin ka je ka buga. Wani yana da sha'awa. Ya furta zancen soyayya musamman ka furta kana so na, kin iya furta zancen soyayya musamman ki furta kina so na. To ka ga mu tafi baitin mu kai tsaye. Soyayya da ɗaci kalamanta zaƙi sukan sanya shauƙi kamar na yi barci. Daure a ce kana nan tare da ni musamman ka furta kana so na, kin iya furta zancen soyayya musamman ki furta kana so. Ka iya furta zancen soyayya musamman ka furta kana so na. To in dai ka saurari wannan abin da muka faɗa yanzu kuma za ka yi amfani da shi, to za ka iya yin rubutun waƙa. Domin menene? Amshin waƙar ga abin da yake faɗa, kuma yanda za ka rubuta baiti na waƙar shi ma ga yanda yake faɗa. To ka ga ko in ka tsaya ka bi salon da aka ɗauka na wajen rubuta baituka da kuma abin da kake gani za ka faɗa a so ɗin, to za ka iya rubuta waƙa kamar baiti 3, za ka iya rubuta baitoci kamar guda 3. In ka cire ma nawa sai ka ɗauko naka abubuwan da ya faru da kai ko kuma wanda ka gani ko wanda ka ji, sai ka rubuta baituka kimanin guda 3 da abubuwan da ka sani. Ka ga in ka haɗa da chorus ɗin waƙar ka ga ya tashi a baiti 4. To ka gani daga lokacin da ka je studio shi kuma mai studio kiɗa zai haɗa maka kiɗa, zai sa maka busoshi kuma zai shirya maka baitukanka. Maybe ma ya sa maka busoshi a kowane tsakiyar baiti. To ka ga a nan za a iya samun kimanin minti 4 kenan insha Allahu a cikin wannan waƙar. To sunana Bashir S. Nuhu wanda kuka sani da Hausa Market. A yau dai mun zo muku da wannan sabon shirin namu ne mai suna fasahar waƙa. Fasahar waƙa mukan kawo muku da bambance-bambancen rubuta waƙa da rera waƙa da kuma kasancewa a me za ka ɗauki bigiren waƙa wanda za ka rubuta ko kuma ka je ka rera. Marubuci ne kai ko kuma a'a ba marubuci ne kai ba. Mai rerawa ne kai ko kuma a'a ba mai rerawa ba ne. Mai hawa waƙoƙi ne ko kuma ba mai hawa waƙoƙi ba ne ba. A cikin wannan shirin namu na fasahar waƙa insha Allahu in dai kana bin mu a sannu insha Allahu za ka samu duk irin abubuwan da kake buƙata fannin waƙa. In kana neman bidiyon mu complete ka shiga YouTube channel mai suna Hausa Mikel TV insha Allahu za ka samu bayanan mu complete gabaki ɗaya. Mai son ya yi amfani da wannan fasahar tamu ta waƙa to da Allah muna da buƙatar ya sanar da mu domin mu kuma in yana da buƙatar wani taimako dangane da wannan waƙar da muka bayar, kyauta muke ba da waƙa a nan shirin namu na fasahar waƙa. Kawai in dai ka ji ta yi maka to kawai ka ɗauka kai mana magana mu kuma abin da kake da buƙata wanda ba ka da shi insha Allahu za mu iya taimakon ka ta wannan ɓangaren ko kuma ta ya za ka yi domin ka je ka gabatar da waƙarka. Kai mana magana ta TikTok mai suna Hausa Mikel ko Instagram mai suna Hausa Mikel ko kuma Facebook mai suna Kiyaya TV ko Fulanin Asali. Ga dai shafukanmu nan da duk a shafin da ka ganta insha Allahu in kai magana ta wannan shafin za mu amsa kiranka. In kuma a YouTube channel ne nan ma ka shiga Hausa Mikel TV. Na gode.